ya rabu Allahumma salli ala rasulillah ya sayyidi mursalin. Sarki mai adam alhayyu alqayyumu shi yayyumu yayi babanmu Allah shine yayyo habibuna Allah ya sayyidi mursalin. Sallu hayyu ya salam, sallu hayyu ya salam ala mustafa sayyid. Salam umman zona nuri salam almadaniyu mai islam nurillah sayfillah habibuna nura ya sayyid mursalin. Alkarim Allah kan saka har ma Abubakari masoyi gun manzan Allah Usmani zinnurai numa har da Umar mai shiriya har Aliyu har Fatima har yayaye gun manzan mu annabin rahma ya sayyidi mursalin. Har ma shehuji Ali har ma shehuji Ali sarkin waliyan duniya shehunna mu sanya ma shehuji Jani har Usmanu dan podio har baban mu alkabari Jabiri sun hajin mu shehunmu mai sayyid mursalin. Shehun Kambara wanda dai gidaje ba kamar gidan nasa, gidan Shehun Kambara gidan su Halifa da Audu Jabbar. Ya Allahu karo rahama gun malan da ahalin gidan malan dan sayyid mursalin. Shugabanni na da Abdullahi ne sallama kun manzo na Sayyidul Wara Al-Makkiyu mai Islam mai jihadi mai suna habibuna ya sayyidi mursalin. Shi ne da tabo ikon Allah to amma shugaban dan adam banzan mu dan nashimu nurillah ne nurul zalam Allah ne yayyo shi da hasken Allah ya sayyidi mursalin. Shi manzan mu masoyi ne mun rabbana annabi Musa kalamullahi ne manzo na ya je gurin Allah ya sayyidi mursalin. Idris amma sa daukaka har ma sama ta hudu kuji wani ikon Allah Nabi Muhammad ma shi
an kai shi sama ta bakwai shi kuma Dauda mai zabura manzo na an bashi Qur'anin Allah ya sayyid mursale an bashi kasa da sama har duniya har lahira manzo na shi ne mai mulkin nasu ya sayyid mursale annabi isa maryama yana tayar da matatu ya sirrin Allah annabi muhammad ma yana tayar da matattu shi ma musbahu an yi masa sunaye daga sunayen Allah ya sayyid mursale zikirin salam tun yana ciki mai islam shi ne nan yake ta zikirin Allah ya sayyid mursale annabi zakariya Allah ya bashi yawaita ibada kamar shiga halwa annabi sayyidul wara yana zuwa kogon sauro shi Yakubu Allah ya bashi kyawawan ƴaƴa an bai manzo Fatima ya sayyid mursale annabi Shu'aibu ma shi ne mai iya kira a shigo addini alamul huda al-aminu basirul lisan shi hayama amar kunya manzo na amar soran Allah ya sayyid mursale annabi huduma amma sabaiwa ta tausayi yarda je manzan Allah Sayyidi Muhammad ma shi ya fi shi duba daifa Annabi Yusuf kyakkyawa ne manzo na an bashi gaba da ya kyau ya sayyid mursale Annabi Nuhu ma Annabi Nuhu ma Allah ya bashi san Allah manzo na dan ashin baya sharri ko amsa aliyasau mai kyauta ne manzo ya fikirgije kyauta ya sayyid mursale Allah ya bashi zumunci ya yan uwa da makola
guda ya hada kan duka duniya annabi ludu mai juriya manzo na mai juriya ne jarin mata ya sayyid mursale Allah Annabi na al-Arabi shi ya fara bautar Rabbi Annabi shi su shi aka ba wa rukun amana manzo amin Allah ya sayyid mursale Annabi Isma'ila Allah ya bashi tangatan Allah Annabi wa innaka al-ala kulkil azim Annabi Salihu mai juriya manzo na mai juriya ne dai kyauta ya sayyid mursale shi iya tasbihi Annabi Muhammad ma shi an bashi iya tasbihi har da kirari sai ma an je ranar tashin alkiyama ya sayyid mursale sa darin al'umma kuma masoya ne mun rabbana Allah yana alfahari da wannan al'umma ya sayyid mursale